ina ganin me zai hana ku taimaki Alhaji ku fita da shi waje ko da Indiya ne. Wani irin Indiya kuma? Dan barnan kuɗi? Yanzu duk asibitocin da suke gida Najeriya a ce sai an wanke kafa an tafi wani Indiya. Umarni ne fa na likita, ya kamata a ce da an bi. Ni ne nake jinya kuma kuɗin da za a kashe dukiya ta ne. Kar dukiyar Alhaji ta lalace wajen neman magani. Ya zama na gadon na kuma an tantalbaɗe da shi. Ana maganar magani kuma wa yake maganar dukiya? Me nake ji haka? Me kike faɗa? It takes two people to create successful relationship. It only takes one person to make it fail. Fallasa. Ni fa ka gama in fito maka fili in gaya maka gaskiya. Ni fa hudin nan fa ba yarda da shi fa nai ba. Zai iya kasancewa sun haɗa baki ne kawai a ɗauke ka a ce an tafi neman lafiya kuma daga nan a halaka ka. Kiwo bakin kilinzami. Gun malamai yanzu ya koma gun maza. Shikenan ya shanye ka. Tabbas. Yanzu ni an sa min ido ne. Ba ta yadda zan yi na fita. To idan har mai fita bai tsira ba ta yaya za a yi shi mai shiga ya tsira? Akwai wani abu ne wanda ni ban san da shi. Wai me yasa ke min irin wannan kallon ne haka? Kana son ka san dalilin kallon? My Dalailu Global Investments Limited back on track with yet another super captivating, fascinating and entertaining movie, Fallasa. Ki duba duk irin kyautatawa da Alhaji yake yi wa Hajiya Zulfa, amma bai hana ta zalunce shi ba. Ni kake jifa da wannan kazamar kalmar? Ka ce ki lakiya ka dauke ni. At a point in time, he was the hustler, the provider, and the caretaker of the family. Now, who will take care of him? Yanzu musu abu ni da kai har akwai wani maganin kunya. Duk abin da kake bukata ka gaya maka. Congratulations. Thank you. Fallasa. Yanzu haka kina ina? Ina wajen clearing kayan. To ki ɗauko hotonki da na kayan da kika siya ki turo in gani. Fallasa. Executive producer Alhaji Tijjani Bata. Co-producer Sunusi A. Jidawa. Story and screenplay A.U. Usman. Assistant director A.U. Usman. Fallasa. Produced by the Kannywood honest, hottest and smartest producer Mustapha B. Dalailu. Miji? Kina tunanin ba zan gano maboyarki ba? Dama shi ramin ƙarya ƙwararre ne duk zurfinsa. Da sannu za ki karɓi sakamakon abin da kika aikata a hannunki. Alhaji dan girman Allah. Ya haƙuri karfa mu asiri kai mun aikin ka. Directed by Ali Gumzak Sak. Fallasa. Wayannan kuma soyayya. Da gaske ne ko dai mafarki nake yi? Da gaske ne babu maganar mafarki. Fallasa. Hidden your screen soonest.